Ka tuka. Dolan ka sai ka je. Da ni kike yi? Din da kai nake. Da ni? An zo mana tambaye ki. A zo mana. Wai ni kike tsokana? Ni ba da kai nake ba. A'a da ni kike yi? A ni ba da kai nake ba. Wallahi sai la ina ne kada ka wallahi sai na ka da yaya. Ki kira yan naki. Bayan ni dan iska ne ni da a nuna min iskanci. Lare. Nan? Wai huhu! Sai ni kashin burburi kawanya yara sun gari suna warwa so manya sun gari suna alatsi ne. Gidan aran gudu. Yanzu zan fito miki. Kai. Yaya. Kai ne kada ka Ni da ke ta. To na zo rama mata ne. Ka zo ka rama mata? Wayo!